har izuwa yaushe za ku daina ɓata lokacinku a social media. Wasu suna yi muku ƙaryayyaki, wasu kuma suna amfani da ku domin samun suna amfani da ku suna samun mugayen kuɗi da ku. Ba ƙananan kuɗi suke samu ba, domin in ka lissafa kuɗaɗen da suke samu, aƙalla wani yana cire sama da 500,000 a wata. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku samu kuma irin naku irin wannan na online. Amma mu namu ya bambanta da irin wa'incan. Mu namu za mu koya muku yadda za ku sa su wa'innan mutanen suna zuwa wajen ku domin yin wa'innan abubuwan su comedies, ta yiwu ma ni in ringa amfani da abinka. Wannan abin da za mu koya muku shine za mu koya muku yadda za ku haɗa naku social media. Social media app kan ƙungurungum kamar su TikTok, YouTube, ba ma social media kaɗai ba, har da gyama-gyamai da kuma websites, blog, yadda za ku haɗa duk kalar application ɗin da kuke so. Kawai abu mai sauƙi za ku yi following ɗin yanzu, sannan kuma don Allah ku yi mana sharing wannan bidiyon. Sannan kuma in kana so ka samu contact ɗin, kawai ka shiga cikin Instagram account ɗinmu _myjegatech, za mu rubuta muku gashi nan. Sannan kuma za ku iya zuwa YouTube channel ɗinmu, ita ma ga ta nan, domin ƙarin bayani. Idan kuka shiga YouTube channel ɗin namu, ku danna akwai link ɗin WhatsApp group ɗinmu, ku danna za ku shiga insha Allah. A nan muke class ɗinmu komai da komai. Da kun shiga insha Allah duk wani abu tambayoyi da abubuwan dai da ba za su wuce ba a ƙarin bayani duk za ku samu. Ko kuma idan baka gane ba, ga lambar wayar mu nan za ka iya tuntuɓa, sai ka tuntuɓe mu kawai ka ce mana kana so kai joining class ɗinmu.